Ah, yeah, yan uwa. My people, mun zo, my people, kun ji al'umma. Yan uwa na muna faɗa muku yanzu, magana ka zo ka zauna a daina mata, sai a daina mita, kai ku kyale miya. Ƙauye, my people, a can aka haifo mu, dole ne sai mun mu nuna. Yan uwa na ku kwanta da nawa ku hankalin, domin lokaci ne za ya zo gare mu ma, sai mun buga kuɗi mun ba ku dan ku happy farin ciki za ku yi da mu magaye. Mommy, mama, dad, Marwan a gefe na, Marwan yana gurin, Gamil Black Anomalous boy. I'm in one of them nice people know me. I'm in one of no sending nigga no shit. Kaka damu ai rayuwa akwai da kadara, in ta zo sanda sai kuma ka dauka. My people, my black, I'm in one take a nigga. Yeah, this is people. Yeah, this is people. Zaki ya je daji ya je yunwa tare shi, sai babban zaki. Wannan na san kuma na san wannan fawa ce ke aiki, domin kowa in ya duba rabi ne ke badawa. Mu ne mun zo gun people, za mu zo mu baso murya, in kowa ya zauna na ce sai ya saurare bayani na ba na so a ce kowa ya dawa, domin haka ne rabi sarki shi ke badawa. Mukan mun so a ce sai ka je ka nema go rabi sarki shi ke badawa. Lokaci yayi sai ku taushe ku, sai ku je ku zauna, kowa zai je ya nemi nashi, domin ba masa reni. In ka rena mu za mu zo, ai mu ne za mu takaka. Valias boy, which is Jamil Mil Black. Yeah, here.